Daga group WhatsApp ɗin Nigerian Police Force ana ba da shawara ga waɗanda suke tuka mota cewa da zaran kana tuka mota da daddare sai kaga an jefo maka ƙwai, wato ƙwan kaza a gaban gilashin motarka, to kada ka kuskura ka kunna abin share gilashin gaban mota wato wiper, sannan kada ka watsa ruwa wa gilashin da zummar zaka goge ƙwan da aka jefo ya fashe maka a gaban gilashin mota. Saboda shi ƙwan kaza yana haɗuwa da ruwa zai zama mai kauri kamar madara, don haka idan ka watsa wa ƙwan ruwa sannan kuma ka kunna abin share gilashin gaban mota, to nan take zai dusashe maka hasken gilashin mota ta yadda ba za ka iya ganin gabanka ba tare da ci gaba da tafiya, wanda daga ƙarshe zai tilasta maka ka tsaya da tuƙi ka faka a gefe, to kana fakawa ka faɗa tarkon masu garkuwa da mutane. Wannan shine sabon salo da kuma tarkon da suka fito da shi domin su farauci al'umma. A taimaka wajen yaɗa wannan saƙo domin jama'a su kuɓuta daga wannan sabon makirci na masu garkuwa da mutane. Allah muke roƙo ya kare mu daga sharrin masu sharri, amin summa amin. Mun samu wannan tsokaci ne daga shafin wani marubuci mai suna Datti a Salafi. To Allah kyauta, ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.